mix ko kuma in ce haɗi na kankare wanda aka yi ta hanyar tsari da ilimi da kuma mix wanda aka yi kawai a site ta hanyar gwaji da ido, wanda zan iya cewa da turanci mix design versus site mix. Me yasa ido baya isa kuma baya wadatarwa? Ka sani cewa ido ba kayan gwaji ba ne, sannan ido ba ma'auni ba ne. Sunana Salim Idris Malami, ni injiniya ne a ɓangaren gine-gine da kuma ingancin kankare. Mix design wato haɗin kankare ne da aka tsara ta hanyar gwaji da lissafi na ilimin kankare. Ana tsara shi ne domin na farko a samu ƙarfi wato compressive strength da ake so, wanda zai dace da amfani da kuma ginin da ake aiwatarwa. Na biyu, ana yin sa ne don a dace da yanayi da kuma muhallin da ake yin aikin ginin. Na uku, ana samun sa ne don samun gini wanda yake mai ɗorewa mai tsawo, wato abin da muke cewa long term durability, domin gujewa asarar rai dukiya a nan gaba. Shi kuma site mix, ma'ana gwajin da ake yi da ido a site kawai, ana yin sa ne da bokiti ko kuma in ce da baro ko kuma kwano, abin da muke cewa wheelbarrow. Ba a auna komai a daidai, amma ma'ana babu tabbaci ga wannan aunin. Haɗin yana canzawa daga rana zuwa rana. Kowace rana za a iya samun mabambantan mix ko kuma ƙarfin kankare. Menene matsalar site mix? Ma'ana gwaji ko kuma haɗi wanda ake yin sa da ido a site. Na farko, shi site mix baka sanin water cement ratio, ma'ana wanda muka yi bayani a baya muka ce shi ne tushen ƙarfi na kowane kankare, ma'ana water cement ratio yana ƙaruwa, ƙarfin kankare yana raguwa matuƙa da yawa. Sannan sakamako baya da tabbaci, ma'ana ba ka da tabbas na strength da durability na kankarenka. Shi kuma mix design, ma'ana mix ɗin da aka yi shi ta hanyar ilimi da gwaji na ilimin kankare. Na farko, kana samun daidaito. Na biyu, sakamako mai tabbaci wato na compressive strength ɗinka na kankaren da kuma water cement ratio ɗinka. Kariya daga matsala a nan gaba wato long term durability. Shi site mix ana iya dacewa ne kaɗai a gurin da ƙananan ayyuka ne, ma'ana inda aikin ba shi da yawa ko kuma ɗan ƙaramin aiki. Inda haɗari kuma sannan ba shi da yawa, ma'ana inda gini ba shi da girma sannan kuma ba a tsoron kasancewar haɗari mai yawa a wannan ginin. Abin da ya kamata ka fahimta ka gane shi ne mix design tsari ne, shi kuma site mix gwaji ne kawai da ido, babu tabbaci. Kuma ya kamata ka gane shi gini ba gwaji ba ne, ilimi ne. Sannan ka gane cewa abin da aka tsara ne kawai za a iya dogaro da shi domin tsare lafiya da kuma dukiyoyi a nan gaba.